suna ba ta saba samun fir'aunoni kan ne saranda ba, sukan yi zuba girman kai wasu ba za a yi addinin ba, saboda su suna ganin sun fi karfin nan janarar kusan guda ya zo zai almajiri an kyabe ne. To amma gwajin mumini da fajirai da yawa mumini kan yi gwaji da yawa mumini kan dake akan addinin sa, azalimi ya azabta shi amma ya dake. An sha samu wanda suka ce wannan jarabawa, wato azalimi ne da ƙyar ne kan ci jarabawa ya bi ya da gaskiya, amma an sha samu wanda ya bi gaskiya ya dake azalimi ya azabta shi. Kamar misalin nan da nake baku na sabon manzo Allah da suka shawo ya irin su Bilal, irin su Khabbab, irin su Suhaib, da sun birge wanda suka sha wahala kuma suka daure har sai da suka sami nasara. An sha samun wannan, saboda haka lalle za a gwada kuma akwai bukatun dama mu shirin cin wannan gwaji, za a gwada mu da fajiran bayi, kuma wannan ita ce hanyar tsira. Allah yana gwada kai, banda haka ba Allah ta'ala bai bukatun ka wajen tabbatar da addinin sa, zai tabbatar in Allah ya ga dama duk sai ne ke mu ne ba tare da an samu faji da cikin mu. Amma yana so ya gwada mu, mutum ya ga wannan zai sai girman kai, wannan ko ya da wuri ko ba lura ba ga kiyaye mala'iku ba, a cikin mala'iku akwai fajiri ko guda ɗaya ko guda duk cikin su bayan Allah ya nazarta da sai sai mutane haka, amma sai mutane da nau'in halitta na daban ya tanaji aljanna ya tanaji wuta. Kowane kake da bukata ka yi a gwada ka da wannan a gwada ki da wannan, sannan kuma kowane zai karɓi sakamako. Don haka wannan hanya da mutum ke gani na ainihin mutum ya ga ya kai, wanda mutum ke gani ana kangara ana tsayawa kyam a hanyar Allah, to hanya ce ta annabawa, ita ce ma'aji, ba wani abu ne aka zo da shi sabo ba. Amma irin halin da muka samu kanmu a ciki, yin tawaye ya zama dole, kuma mun riga ya mun shelanta mu ɗan tawaye, kuma muna kira ne ga jama'a duk sun zo mu yi tawaye, domin tawaye ne kawai zai fishe ka gobe kiyama. Kar nan ka zama kana jin azzalumi gobe ku koma makoma ɗaya, ba shi fa da wuta ballantana ka ji tsoron ko zai saka ka, ba shi da aljanna fa ballantana fa ya baka. Ji fa tsoron Allah, in tsoron wahala kake ji tsoron wahalar wuta, in kuma daɗi kake so ka ji nemi daɗin aljanna. Da su azzalumai abin da za mu gaya musu shine, ya ku azzalumai wanda kuka tsaya tsayin daka cewa kafircin da bature ya zo ya dasa a ƙasar nan wai shine zai tabbata, har kuke cewa wai ba za a zo a yi addini ba, wai ba bambancin addini, kasan ku ɗaya al'umman ku ɗaya da kadarai, kuma ba ku yarda a yi musulunci ba. Sai mu ce da ku don ku sani, ko kun ki ko kun so addini zai tabbata. Wannan kafircin da kuke neman sai ya kafu daren, to sai an kawar da shi. Musuluncin da ba ku son ya tabbata sai ya tabbata. Mu kuwa da kuka gamu muna kiran nan, to ba muna yi ne saboda ko muna jin haushin ku ko muna jin tsoron ku ko wani dalili ba. Muna yi ne saboda mu samu tsira gobe kiyama wajen Allah mahaliccin mu wanda ya yi mu domin mu bauta masa, ba ko za mu bi ku ba akan saba masa. In kuna da wuta, kuma wallahi ko wutan ku ta yi zafin jahannaman Allah, a shirye muke da mu shiga, domin mun san jahannaman ku za ta kare, ta Allah ko ba ta kare. In kuna takama kuna da yan sanda da soja, to Allah yana da zabaniyawa. In kuna da kurkuku da kotu da tribunal da gidajen azaba, ki su kiri ne, Laki Island da ire-irensu, da gidajen toca, to Allah yana da jahannama, yana da laza, yana da sakarun, yana da sa'irun, yana da jahimun, yana da hawiya. In ko daɗin duniya ne, dama duniyan ma ba kayan ku bane, ba na uban ku ba. Dukiyar da ake samu, wanda ake mutum ya wani kato ya rike na dukiya yana sarrafa ne, ba kayansa bane, ba gadon gidan ubansa bane. Dukiya ce ta Allah ta'ala, domin na bayan Allah kuka kama kuka rike, kuna cuci, kuna tatsare bayan Allah, kuna girmama kawo kanku. To in wannan ma kun ɗauka shi daɗi ne,
to mun san daɗin ma wanda ba ma naku bane kuma kuna ji kuna gani za ku rasa kuma ba ku da aljanna bare ku ba mu saboda in zan ta mu ne mun riga mun ce kole ku ce ja gare mu kuma ya jama'a kada tsoron wani wanda yake ba zai tsina maka komai ba duniya da lahira ya sa kai hasarar zuwa ka duniya. Allah ne kai halicce ka shi ne mahalicin sama da ƙasa kada kawai ka bi wani ƙato wanda yake tare da kai da shi ne Allah ya yi kai ka biyayya gare shi kai hasarar lahira a banza a wuri ba shi fa da wuta bare saka ka ba shi fa da aljanna bare kai baka Allah ne kai halicce ka shi ne kuma yake azurta ka da kai da shi saboda ka ji tsoron Allah dage akan addini na Allah ta'ala sahihi wanda Allah ya aiko manzon sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam fantsare ma duk wanda ya fantsare ma wannan addinin da ke wannan shine hanyar da zai fishe ka wannan kuma wa'azi ne Allah ya sa mu amfana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
bin Fodiyo ma yaki sayya Abdullahi ma yaki sayya Muhammad Bello ma yaki sayya Imam Khomeini